zo muku da hanya mafi sauki da zaka ringa samun fina-finai da zarar an saki film. To mai kallo wannan bidiyo da ka haɗu da shi, to kana sauke Indian Hausa film, ka biyo daga farko zuwa ƙarshe zaka samu bayanin yadda zaka ringa sauke Indian Hausa film top 8 zafawan fina-finai ne daga kamfanin Sultan da ma dukkan wani kamfani mai fassara. To wannan ita ce hanya mafi sauki da zaka ringa samun fina-finai kai tsaye da zarar an saki, musamman ma ranar Ladi da ranar Laraba, ranar sakin su zafafan fina-finai. To kamar yadda kake gani ga lamba nan na ajiye ma a gefen wannan bidiyo, kana sauke Indian Hausa film a ko ina kake, a duk inda kake, ka dau wannan number waya kamar magana a WhatsApp ko Telegram, zan ma bayani da zaka ringa sauke Indian Hausa film da zarar an saki, da ma dukkan wani film da kake da bukata, daidai kake da bukata ko dai. Muna da tsarin da za in ka shige shi zai baka damar samun kowane film da zarar an sake shi, ko da shi zaka ringa samun film. To ka biya mu daga kan wannan number waya da ke kan screen ɗinka domin ka sai da zaka ringa sauke wannan Indian Hausa film din da zarar an sake su. To a ko ina kake, a duk inda kake. To idan yau da farkon zuwan ka wannan sai din ka kamanta ka yi subscribe, shine zai baka damar samun sababbin bidiyon mu da zarar mun saki kamar haka.